Hajiya, kina ji da ko gaskiya abin da ake mun a gidan nan ba a kyautawa. Ya za wannan yare ta rinka yin fitsari ta rinka sa ina wanke kafulin. Katuwa da yin fitsari ne a za sani wanki. Ha ba Hajiya. To ya za ka bayar ka bace wa hakuri za ka yi ai larura ce. Ha ba Hajiya na magana hakuri a nan gurin Hajiya. Ni billahi sai na je na kankara mata wani duk da zancen take wallahi ba ruwa na wallahi. Ai hakuri ya yanka ce. Baby. Wannan kanshin na duka na yake yi wallahi. Ai barka jin gama bakan tuda na dan tsaya ba ai kawai tunanin ne yake yi ba. Ka manta wannan turaren da ka samu mai kamshin na karki da mu wallahi turaren nan kullun shi zan dinga su. Wai faɗa yake a cikin gidanku ne na ji kare ta yawa. Ni kaina na ga yayin. Eh mana. Me yake faruwa ne? Allah mu je back to business my sweetheart. Allah zizi. Allah ya ji sai na kankara mata wani bara ma in je. Hafiya malam. Me faru? Ke zan gaya miki wannan dan miki na rantsa da girman Allah idan ke ƙara yin fitsari aka ce ni da fitsari idan ba duk kayan ki sai na hudu na zuba su a cikin kwatan nan ba Allah ya tsira. Ya yake mana irin wannan abin ne. Dan kawo wasu yan bariki sun ce